Ya kamata hada da lemon. Da yardar Allah zai kona dukkan matsaloli da muka bayyana ya mutuwa. Gaskiya harkoki yanzu a Maiduguri alhamdulillah ba kaman shekarun baya ba. Kaga shekarun baya war haka ba ka ga kowa ba akan titi a garin nan, sai dai ko securities. Amma yanzu nakan kaiwa har 11:30 a nan wurin kafin in tashi. Daddare muna mu'amalolinmu babu komai. Yanzu haka na fita na zo na yi siyayyan abin da nake bukata. Banda siyayya ma mun samu kwanciyar hankali da mutum yanzu zai iya zuwa wannan santa na City Star in yi swimming, in yi gym, in na tashi in shopping dina hankali a kwance da. Maiduguri bai da bambanci da sauran birane da ake alfahari da su a cikin Najeriya. Mu muna gani ma ina jin birane kaɗan ne wanda za su kwatanta kansu da mu.